نعم الحمد لله ينزل إن شاء الله معلم منقبا إن شاء الله شين الشيخ محمد كبير هارونا غنبي الله تقوى بهم بدعا تارد على رمشي ناصر غندو إن شاء الله sekuwa kokari ya sanuri ya zamna wajen kubarle mutu hanyar nan dai kudan daga kadan saboda ko iska ya zan samu yana shigowa jama'a insha Allah qaddara Allah ya rahman wa ajina minan nar ya rahim ya rahim sulalaka ya amali wa ta'alika ya qudu wa ajina minan nar ya salam ya salam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا لا يستوي القائلون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكل وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى
الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم سلام فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم سبودني ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر لو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي تدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالراجح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرج للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا اما بعد فيا همة الاسلام وحراس العقيده اخواني في الله واخواتي في الاسلام
أحييكم بتهية الإسلامية الكريمة الفاضلة تهية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda shikin rahamar sa da tausayin sa da amincewar sa ya tara mu a wannan farfajiya a wannan anguwa ta Lazare now a bakin wannan masallaci na sunna a kofar gidan Alhaji Abdul Aziz Lazare ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka amin a kuma cikin wannan kasaitaccen birni na Niamey fadar jamhuriyar Niger wanda in Allah ya amince wa'azin mu na yau shine wa'azi na ƙarshe da zamu yi a cikin Niger a wannan zangon ko kuma in ce a wato cikin garin Niamey Juma'a da ta wuce muna cikin garin Katsina a Jamhuriyar Najeriya. Asabar muna unguwar mai kawo a Najeriya. Lahadi muna Aleru a cikin jihar Kebbi. Litinin muna cikin garin Sokoto birnin Shehu. Talata muna Ilela bakin boda. Laraba muna cikin garin Kwanni. Alhamis muna niyame masallacin Abu Ubaida Amir ibn Jarrah. Juma'a muna Masjidun Nur. Asabar muna masallacin Abdul Haq. Na'am. Yau wace rana? Lahadi. Yau Lahadi ga mu a Lazare. Gobe da karfin Allah muna kancare a Jamhuriyar Burkina Faso. JB muna ina alarama abina namunu muna namunu burkina a kasar burkina daga nan dai ai ta turawa sai an ga abin da ya turewa buzu nadi na'am Allah ka karbi wayannan ayyuka da ahlus sunna suke gabatarwa amin ya bani sha'awa kwarai da gaske Sheikh Muhammad Umar Gana ya haudu mi ya nemi taimako ana so a sai kamera sai wani yace ya ba da kamerar wani yace na ƙara wata kamerar wani yace na ƙara wata kamerar Allahu akbar wani yace na ba da projector sai fara tattara rigarsa zai san inda dare ya mishi Allah ya saka muku da alkhairi amin wannan juhudi da kuke yi wa addini Allah ya sanya muku shi a mizani amin wannan kuma shine bambanci tsakanin ahlus sunna da sauran al'ummar duniya za su iya ba da dukiyarsu da iliminsu da lahiyarsu da lokacinsu domin taimakon addini to amma ku saurara Allah madaukakin sarki yana faɗa a suratul ahzabi alarama sai ka je can dabda bakin boda Allah ya ce inna aradna al-amanata inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa bayna an yahmilnaha me jawo haka fa bayna an yahmilnaha wa ashfaqana minha wa hamalaha al-insan ya jawo kansa innahu kana zaluman jahula Allah madaukakin sarki yace inna aradna al-amanata lalle mu mun bijirar da amana inji Allah madaukakin sarki amana mun ba da ita alal samawati ga samai Allah yace sama ga amana ki dauka sama tace ya Allah a dauke mun bazan iya ba wal ard Allah ya ce to ke ƙasa kin girku sosai ga sama ki dauka ga amana ki dauka domin sama ta kasa ƙasa ma ta ce ya Allah bazan iya ba a dauke mu sai Allah ya ce to ku duwatsu kuna da ƙarfi sosai ga amana ku dauka duwatsu ma suka ce ya Allah ba za mu iya ba shine fa abaina an yi hamillaha sai suka ki su dauki wannan amana saboda yi wa Allah ta waye a wa ashfaqana minha sun ji tsoron amanan ne kar su ci amana su jawo kansu bala'i to sai Allah ya ce to kai dan adam ga amana ka dauka ana cewa dan adam ga amana wa hamala hal insan sai na daga mu yace a dora mishi to shi ba matsala zai iya sama ta kasa
kasa ta kasa duwatsu sun kasa dan adam sarkin karambani ana cewa kaifa sai ce shine wa hamalahal insa me ya jawo dan adam har yi wannan bambarma yace shi zai iya Allah yace innahu lalle shi dan adam kana zaluman matsalarsa ta farko mai yawan zalunci ne saboda tsaban zaluncinsa har kansa yake zalunta shi yasa dan adam yana iya zaluntar kowa a duniya in kaga dan adam bai zama azzalimi ba imani da ilimi ne suka gyara shi amma in wannan abubi ba su gyara shi ba tun yana jariri yake nuna wa duniya shi azzalimi ne uwarsa tana ba shi nono yana sha da ya dan fara hakora in ya bushi iska sai ya kama kan nonon uwar sai ya cije sai ya runtsa ido ya shiru kaman bai san me yake ba to matsalar dan adam ta farko shine zaluma matsalar sa ta biyu shine jahula mai yawan jahilci ne da ya san nauyin da ke cikin amana da ba zai iya dauka ba amana da Allah ya dora muku ya bayin Allah tana nan da yawa ba akan minbari haka za a iya karanta ta ba bari mu dauki amana kwara daya tallin talmi magana akan ta shine amanar rike iyali yaya islam yace ka rike matarka ka lallaba ka samu yar mutane yar dattijo ka je ka fada mata gaskiya da gaskiya wata kila ma hadda ya ƙarya ƙarya ka hada ka tura dattawa masu mutunci kana so a baka wannan yarinyar aure ka mata alƙawarin sama da ƙasa duka har ka gamsar da ita yanzu ka auro ta ka dauko ta ka kawo cikin gidanka ka kulle sai abin da kace za a yi to ka sani amana ce ka dauko idan baka kula da wannan amanar ba wallahi zakai nadama a ranar tashin alkiyama ya ku ahli sunna mun yi kokari mun shigar da sunna masallaci mun kai sunna kasuwa mun shiga da ita biro biro ko ina an kai ta amma har yanzu a wajen zamantakewar mu da iyalin mu akwai bukatar mu ƙara dubawa Allah ka gafarta mana amin na'am yaya zamu mu koyi zama da iyali a musulunci ba zai yi ba sai mun dawo mun kwaikwaya a gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayin da ka auro mace kaman yadda kake da haƙi akan ta ita ma tana da haƙi akan ka suratul baqara Allah ya ce walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf walil rijali alaihinna daraja wallahu azizun hakim Allah ya ce walahunna mislul ladhi alaihinna kaman yadda ku kuke da haƙi akan mata to su ma matan suna da haƙi akan ku inji Allah sai Allah ya ce walil rijali alaihinna daraja sai dai kai a matsayin ka na namiji kai Allah ya sa shugaba a cikin gida Allah ya kara maka daraja akan ta amma wannan ba yana nuna bata da haƙi akan ka bane tana da haƙi akan ka da ake bukata a lura da wannan haƙi a kiyaye shi Allah ka ba mu ikon kiyaye haƙin matan mu Qur'ani ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf wa ashiruhunna bil ma'ruf wa in karihtumuhunna fasa an takrahu shay'an wa ajala Allah fihi khairan kathira Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf idan za ku yi zamantakewa da matan ku yi zamantakewa da su da kyautatawa inji Allah na'am wata rana dole za su ba ku haushi wata rana dole za su yi muku laifi sai Allah ya ce wa in karihtumuhunna ko da sun muku wani abu kun ji bace rai kun ji haushin su kun ji kun tsane su a cikin zuciyarku Allah ya ce fa asa an takrahu shay'an sau da dama zaka ki abu wa yaj'ala Allahu fihi khairan kaseera sai Allah ya sa alheri mai yawa ci kenan wannan ya nuna mataka ko ta bata maka rai wannan ba yana nuna zaka haukace ka zama mahaukaci bane a Allah shi kadai ya san alkhairan da ya sanya ta tare da ita watakila za ta haihu maka mahaddacin alqur'ani baka sani Allahu wa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'ala Allahu fihi khairan kaseera yau fa an wayi gari wani namijin a cikin gidansa zaka dauka mala'ikan mutuwa ne kun san dalili ko murmushi da fara'a ba zai iya yi wa matar ba wai shi an karantar da shi cewa wai mace idan ka sake mata fuska za ta rena ka saboda haka ko cikin gida zai shigo
daga kofar gida zai wani gyaran murya shi yafi karfin yin sallama. Sai ka ce dodo zai shigo cikin gida. Yana yin wannan gurdani fa yaskutu kullu nadiqin wa yajlisu kullu qa'imin fala yatakallamu ahadun wala yataharraku ahadun wala yatarrafrafu ahadun illa min ba'di khuruji. Yana yin wannan gurdani wacce ke tsaye zata nemi wurin zama, mai zirga zirga zai samu inda zai natsu, masu surutu a gidan za a yi tsit ana to ga yanan yara ku ta kanku kowa ya ka. Sai ka ce mahaukaci zai shigo cikin gida, shi kawai dan bala'i ne. Shi yasa yanzu kuka lura mafi yawan masu fama da hawan jini mata ne. Su ake sa su hawan jini ba wasu bane, ku ne. Kun kulle su a cikin gidan daji, ba ku ɗebe musu kewa, kun hada musu fuska. Waye gaya muku wannan ita ce sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akwai wanda ya fi annabi tsoron Allah? Akwai wanda ya fi annabi kunya? Akwai wanda ya fi annabi girma? Akwai wanda ya fi annabi matsayi? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zauna tare da matansa, ayi taɗi, ayi hira, ayi dariya, ayi shewa, ayi murna, ayi farin ciki a cikin gida. Ya za kai ka gane wannan? Je karanta hadisin Ummu Zar, hadisi ne ingantacce, yana da rijista a Sahihul Bukhari, yana da rijista a Sahihul Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hira da amarya, wace ce amaryar? Aisha radiyallahu anha. Annabi yana bata labarin duniya, yake ce mata ijtama'a ihda ashara niswatin fi madinatin fata'ahadna wa ta'aqadna ala alla yaktumna min akhbar azwajihinna shay'a. Qalat ulahunna zawji lahamu jamalin gassu ala ra's jamalin la sahala fayurtaqa wa la sabina fayuntaqal. Qalat thaniya zawji la abusu khabarahu inni akhafu alla azarahu in azkuruhu azkur ujrahu wa bujrahu. Qalat thalitha zawji al-ashan in antiku dallak wa in askutu allak. Qalat ar-rabi'a zawji kalailtihama la harra wala qarra wala makhafata wala sa'amata. Qalat al-khamisa zawji in dakhala fahida wa in kharaja asida wala yasalu amma ahida. Qalat as-sadisa zawji in akala laffa wa in shariba ishtaffa wa in dajaa iltaffa wala yulijul kaffa liya'lam al-basa. Qalat as-sabi'a zawji gayyaya'un aw ayyaya'un tabaqa kullu da'in lahu da shajjaki aw fallaki aw jama'a kullal laki. Qalat as-samina sabi'a zawji al-masu masu arnabin wa ruhu ruhu zarnabin. Qalat at-tasi'a zawji rafi'un najat tawilun najat rafi'ul imad kathirur ramad qaribul bayt minan nad. Qalat al-ashira zawji abu malik wa ma abu malik lahu ibnun kathiratul mabariki qalilatul masarihi idha sami'na sawtal mizhari ayqanna annahunna hawaliku. Qalat al-hadiya ashara zawji abu zar'in wa ma abu zar'in khairun min zalika anasa minhu liyin uzniya wa mala'a min shahmin adudayya wa bahajani fa bahijat ilayya nafsi wajadani fi ahli gunaimatin bishiqin faj'alani min ahli adidin wa da'isin wa munaqqin fa inda huwa aqulu fala uqabba wa ashrabu fa ataqamma wa arqudu fa atasabba. Ummu abi zar'in wa ma ummu abi zar'in ukumu haradahun wa baytuha fusahun ibnu abi zar'in wa ma ibnu abi zar'in masjahu kama salli shadabatin wa yushbi'uhu min zira'il jafrati bintu abi zar'in wa ma bintu abi zar'in dawu abiha wa dawu ummiha wa mil'u kisaiha wa gaizu jaratiha jariyatu abi zar'in wa ma jariyatu abi zar'in la tabusu kabarana tabasisa wa la tunakisu miratana tankisa wa la tamla'u baytana ta'ashisha. Qalat kharaja abu zar'in zata yawmin fawajada imra'atan ma'aha waladani kalfahadaini yal'abani birrumanataini fadallakani wa tazawwaja biha fatazawwajtu ba'dahu rajulan sariyan rakiba shariyan wa akaza kaddiyan wa afada alayya na'ama wa adani min kulli ra'ihatin zawja falaw jama'atu kulla ma atani ma balaga asgara ayati abi zar'in. Qalat aisha faqala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ana laki ka abi zar'in li ummi zar'in wa fi riwayatin ana laki ka abi zar'in li ummi zar'in illa anna aba zar'in dallaka wa ana la utalliq. Qalat aisha faqultu bal anta khairun li min abi zar'in li ummi zar'in ya rasulullah. Rawahu al-bukhari wa muslim. Duka wannan dogon hadisin ango ne yake fira da amarya. Wa yake fira da wa? Ango ne yake fira da amarya. Wane ne angon? Mafi alherin anguwayen duniya gaba daya.
annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wace ce amaryar? Aisha radiyallahu anha. Wace aka tambaye annabi duk duniya wa kafi so? Yace Aisha. Aka ce ba cikin mata ba cikin maza? Yace babanta. Karshen daraja ta duniya ke. Me annabi yake fada wa amarya? Yana ba ta wani labari ne. Yau sai mun gano inda kake. Annabi yake fada wa Aisha, yace ijtama ihda ashara niswatin fi madinatin. Wasu mata ne guda 11 a wani gari suka taru suna hira. Amma kafin su fara hirar, fata'ahadna wa ta'aqadna ala alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. Sai ne suke alƙawari kowa ta faɗi haƙiƙanin halin mijinta kada ta boye. Yau akwai tonan silili. Kowa ta faɗi halin. Kun san mata in sun haɗu su yasu suna taɗi, ba sa jin kunyar juna. Wannan da kake ganin ta shiru-shiru. Idan ta baro wata magana da za a gaya maka ba za ka iya yadda ba. Amma tana cikin wa mata ƴan uwanta. Idan akwai namiji to za ta ji kunya ba za ta faɗa ba. Amma tunda mata ne su yasu zalla, sai ka ce kowa ta faɗi gaskiya ya halin mijinta yake. Sai aka ce to ke ta farko ba mu labarin ya mijinki. Buɗan bakinta ta ce zauji lahamu jamalin gassu. Ta ce mijina naman tsohon raƙumi ne. Mutanen Nijar kun fi kowa sanin raƙumi. Raƙumi wanda bai tsufa sosai ba ma ya naman shi yake. To tsohon raƙumi da ya tsufa ya bushe katakau ya naman shi yake. Ta ce to mijinta naman tsohon raƙumi ne. Matan Larabawa ne suna da fasaha. Sai ta ce naman tsohon raƙumin kuma ala ra'asi jabalin wanda yake kan dutse. Dutsen kuma la sahala fa yurtaqa, ba mai sauki bane balle a hau aje a dauko naman. Shi kuma naman da za a je a dauko wala samina fa yuntaqal, bai da kitse bai da maiƙo balle a daure duhu halar da za a sha a sha domin aje a dauko shi. Tace to wannan shine mijinta. Me take nufi? Mijinta marowaci ne, yana da tauri. Mazaje cikin ku akwai masu taurin bala'i. Allah ya rufa maka asiri ya wadata ka, amma taurin tsiya. Tauri ya ci tauri tauri kiki. Ƙan ƙam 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 ƙam. Ko kudin sa zai kirga ba zai dai kirga gaban matarsa ba. Komi sai ya lissafa. In taliya ya so ya ce to a zo a kirga domin ni ba na ganewa. Wacce aka so wancan watan ba sai da aka yi ta ƙare ba. Na taba gaya muku wata mata da ta kira ni a waya. Ta ce malam da Allah ko kamun wa'azi ko kamun nasiha ko kamun addu'a ko kamun fada ko ma dai menene kamun. Na ce me yasa fi haka? Ta ce wani irin miji Allah ya hada ni da shi mai taurin bala'i. Ruwa tsiya ce da shi. Ta ce idan ya sayo magi, an san magi? Ya ake kiran magi anan? Eh? Romaji. To idan ta siyo magi irin magi na kwara-kwara din nan mai tauraro, idan ta ya siyo irin wannan magin ya siyo leda daya, to abin da ya da insa a miya kullum magi kwara daya. Idan ina so miya ta danyi galmi-galmi to he dai in siya a kudi na in kara, amma magi daya da insa ka. Idan leda magin ta kare zai zo ya zauna a dauko calculator a buga lissafi, sai an yi lissafin yadda aka yi magin ya kare. Kai wato akwai yan bala'i a duniya. To ban gane ba, ya mace za ta ji daɗin zama da irin wannan mutumin? Ta ce to jiya an yi irin wannan lissafin sai aka samu magi kwara ɗaya mata. Ta ce da ya fara bala'i na ɗauka zai cinye ni ɗanya ne a ranar. Ta ce ina zuwa makaranta ba shi ke biya ba, ina koyon addini ni ke biya da kaina, bai iya bani kuɗin makaranta. Wai amma sai ya ce ya fahimci wai makarantar da nake zuwa ita ta jawo maginsa kwara ɗaya salwanta, saboda haka ya dakatar da makarantar daga yau saboda magi kwara ɗaya. Ya ku bayin Allah, idan Allah ya baka wadata, Allah bai yarda ka ciyar da iyalanka abinci na kaskanci ba. Alaran ma me Allah ya ce a suratul talaq, liyunfiqu zu sa'atin min sa'ati. To talaka ya zai. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq
mimma atahu Allah. Saboda me? La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. سيجعل الله بعد عسر يسرا. الله يجعل لينفق ذو ساعه من ساعته wanda yake da yalwa ya ciyar daga yalwarsa in kana da wadata ka kawo iyalanka abincin wadata ka samu mata shinkafa wato irin ta gwamnati daga buhu sai tukunya ka samu maka ka samu danyen kifi ka samu karafish ka samu ka kawo mata abinci na kaseta kullun aga kilo na hanta kilo na koda kaji da zabbi suna shiga gidan saboda kana da me kana da wadata ana so ka ciyar da matarka abinci na kaseta in kai mai wadata ne wa man qadira alaihi rizquhu Allah yace talaka wanda aka kuntata masa arzikin shi bai da hali to falyunfiq mimma ataahu Allah shi kuma sai ciyar daga abin da Allah ya bashi ita kuma dole ta yi hakuri ta gode wa Allah kuma ta masa addu'a ita kuma ba a yarda da tilasta shi sai ya so mata abin da bai da hali ba Islam bai yarda da wannan ba wanda yake da wadata ya ciyar daga wadata talakka kuma ya ciyar gurgudan halin sa inji Allah Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha Allah bai dora wa rai sai gurgudan abin da ya bata hali idan ana cikin matsi Allah ya ce sayaja'al Allahu ba'da usri yusra da sannu Allah zai sanya sauki bayan tsanani Allah ka sanya mana sauki bayan tsanani amin aka ce to ke sai dai a taya ki addu'a kin shiga uku ke mai ilhamu jamalan gasu kin shiga bala'i aka ce to ke ta biyu ke a mijin keke tace zauji da abu su kabara tace wallahi mijina labarin sa ba zai faɗo ba ita wannan da sauki shi yasa har ta iya fara tace wallahi ba zai duk yadda zan bada labarin mijina bakin halin sa ba za a iya ganewa ba tace domin duk sanda zan yi magana akan mijina in azkuruhu azkur ujrahu bujrahu in dai har zan ambace shi sai dai ambace mummunan halin sa na bayyane ko mummunan halin sa na boye akwai mazaje da yawa daga mummunan hali a bayyane ga mummunan hali a ina a boye ya batta cikin wahala kuka da ruwa da wake tree alive shi kuma sai ya samu gidan abinci da yafi kowane tsada a yamai can zai je ci abinci shi kare zai je zauna ya ci jaka goma shi kare sai ya dubi katon roba ta ji guda ɗaya ya sake tultulewa haji dan amure dalan tambaye ku tsakanin ku da Allah in duniya da gaskiya da mace da namiji wafi bukatar abinci mai kyau mace da namiji wafi bukatar abinci mai gina jiki wafi bukatar abinci mai kara jini mace ta fi namiji bukata wake yin haila karshen wata ta zubar da jini kai kana yin haila sai dai ga fitsari baka haila to da wanda ke zubar da jini da wanda bai zubarwa wake da bukatar karin jini wake daukan ciki mace idan mace tana da ciki in ta ci abinci abincin biyu za a raba rabi matar ta samu rabi kuma a markade shi ta hanyar cibiyar matar Allah ya sa wani mala'ika ya kulle cibiyar matar da cibiyar jariri ta hanyar cibiyar jaririn za a tura masa abin da zai rayu kai goban da kashi babu abin da ke cikin cikinka amma ka bata da abinci mara kyau kai ka je kana cin abinci mai kyau ka mata adalci wake haihuwa in mace tana haihuwa tana zubar da jini ko ba ta zubarwa kai wani irin azalumi ne baka san da Allah ya ga dama kai za ka rika wa ciki ba da Allah ya ga dama wa za a ba ciki da kai za ka rika wa ciki kun ga namiji da kuke ganin shi kamar jarumi da za a rika masa ciki ranar haihuwa da kun ga bala'i duk yan haka je an goku sai kun kira su su rike shi kamar haihuwa kuma daga nan sun wora ta kuri ba a karawa amma kai Allah ya dauke maka kai Allah bai dora maka wannan ba wa aka dora wa wannan wannan baiwar Allah ita ce Allah ya dora wa wannan kai bai dora maka ba ita ke daukan ciki ita ke haihuwa kai
shi yasa Allah yace ka ji tsoron Allah wa alal mauludi lahu rizquhunna wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf Allah yace al mauludu lahu wanda ba zai iya haihuwa ba sai dai a haifa mashi wa kenan uba shi uba ba zai iya daukan ciki ya haihu ba sai dai matarsa ta dauko ciki ta haifa waye ta haifo masa yaro Allah yace to kai kuma ya dora maka ka ciyar da wannan matar da ƴaƴanta ka tufatantar da su da ita da ƴaƴanta bil ma'ruf gurgudan halin da Allah ya baka in kana da halin da zaka iya siyo mata zani mai daraja siyo in baka da halin siyo mata mai arha kai kullun kana sa galila kana sa gizina ita ka bata bata da tafar kirki ka bata adalci yana baka mata adalci da Allah ya ga dama kai za ka dirka wa ciki Allah ya dauke maka wannan nauyi idan mace tana da ciki fa bata ƙara bacci mai dadi bakinta yawun bakinta zai rikice bata jin test duk abincin da tace bata jin dadi shi kafar ta daina lahira kafar ta daina duniya ba san ta duniya ce za ta bi ta lahira ko ta lahira ce za ta dawo duniya ba ta je ta sha wahala ta yi naƙuda ta haihu ta zubar da jini mai yawa amma saboda tsabacin zaliba zaka iya saba mata abinci mai kyau ba kana da hali amma kai ka san yadda zaka lura da kanka wannan zalunci ne ko ba zalunci bane ya ku bayin Allah ku ji tsoron Allah akwai matan da ga ciki ga goyo ita in ta ci abinci ma kashi uku za ka sa kashi ɗaya amfani jikinta kashi ɗaya jaririn da ke cikin ciki kashi ɗaya kuma a duke shi ya zama madara jaririn da ke waje ya sha ta nononta duk da haka kuma in dare yayi dare kai da na wajen kuna rige rige amma saboda tsabar cin zali kai baka ga zaman kwarya kwaryan George Bush ba aka ce to ke ma kin shiga bala'i ke ta uku ba tace zauji al-ashanna tace mungu sai mai gida ita kuma wani mugu bai gida Allah ya hada ta shi a cikin mazaje akwai wanda shi mugu ne shi ƙetar har mata yana iya wa har dan sai yana iya wa ƙeta da mugunta kuma gashi mutu tace duk haƙina ya danne in an diko dallal idan na kuskura nayi magana babu abin da ya dame shi sai sake ni wa in askutu allah in na shiru bai yi magana ba shi kuma bai da kara bai da tausayi zai mai da ni kamar wata ratayayye haƙina kwarade ba zai bani ba akwai irin wannan mazajen ko babu ya danna haƙinta da yi magana ce to menene ka mu hanya ki tafi gidanku Allah ya hada ka da wata mata da zaka yi jaraba ta ta bala'i sai ka sake ta ka kasa bacci kuma in ka je ta kidawa kuma duk mai yawan sake mata sai ya kai kansa ga wannan matsayi idan mace ta baka haushi kamin ka sake ta kai tunani alheri nawa take da shi watakila tana kyautatawa ƴan uwanka tana kyautatawa danginka tana tarbiyyar ƴaƴanka tana share maka gida tana dafa maka abinci tana yin sallah tana maka addu'a duk baka gane waɗannan alkhairan ba kawai da ta maka dan laifi kadan kawai shikenan ka dauki bala'i ka ce kawai da ta maka dan laifi kadan kawai shikenan ka dauki bala'i ka ce billahi allazi ni haka Allah yayi ni hakuri misqala zaratin ban da shi sai ai ban wai shi hakuri misqala zaratin ban da shi kaga wannan shi ya tabbatar wa duniya ma kawai shi dan wuta ne cikakke bai ma da matsala akwai irin wannan masu saurin sake matar matar ta ba shi haushi kawai sai sake ta shi kuma irin mutanen nan ne waɗanda ba su yin azumi ba su yi suhur ba ke sun ci abinci da su ba in ba haka ba sai ya sha bala'i kamar zai mutu matar tana hakuri da shi da asuba haka za ta tare shi shi kuma ga yadda baccin tsiya ta girgiza shi ba zai tashi ba ta jijjiga shi ba zai tashi ba ta shafa masa ruwa a fuska ba zai tashi ba yana bacci za ta kurkure masa baki ta kawo to ta yanko loma ta sa miya ta dan dudungura masa a baki ta tura masa yayi kuti ya hade bai dai gama farkawa ba sai ya hade kamar loma uku zuwa huɗu tukuna kafin idan sai bude to yanzu ta bashi haushi ya sake ta ga kuma Ramadan ya kusa aka zo ranar farko yayi ta zarce bai yi suhur ba ba mai tada shi to da kyar ya kai azumi da kyar washe gari ya karo bakara kai kwana na uku sai aka ganshi a bakin da kali da maraice yana kuka ana lafiya yana Zainabu
aka ce to ke ta hudu ya mai gida tace a wallahi ni mai gida lafiya lafiya tace zauji ka laili tihama mijina kaman garin tihama da daddare tihama wani gari ne a kasar larabawa ya garin tihama yake da daddare la harra wala qarra ba sanyi mai tsanani ba zafi mai tsanani the atmospheric condition very conducive la harra wala qarra tace haka mai gida yake kenan akwai mai gidan da yayi zafi da yawa akwai mai gidan da yayi sanyi da yawa dukan su wannan matsala ne in mace ta aure su mai gidan da yayi zafi da yawa shine mai gida dan bala'i bai da hakuri dan abu kadan yake ta musiba buta sa kawai zai daga a rishin sa ba a sa ruwa a ciki ba yace buta ta ke bari haka to billahi laji ba zan yadda ba ko a sa wa buta ta ruwa ko a yi bala'i sai ya kaiwa mace jiba da buta ya manta jiye ta zuba shekaran jiye ta zuba shekaran jiye wacin ta zuba yau aiki ne mata yawa ta manta watakila yaro yana ta kuka tana lallashin sa ta manta ba ta zuba ruwa a butar ba shi babu ruwan shi shi dole dai a biya mishi bukatar shi wannan mai gidan ba mai gidan zama bane saboda yayi zafi da yawa akwai mai gidan da yayi sanyi da yawa shi kuma saboda tsabar sanyi shi bai iya gyara komai a cikin gida in ayi abinda ba daidai ba bai iya fada bai iya gyarawa irin wannan mai gidan is useless ko ya saka ka kuskura ka aura ko ya saka aura sai kun samu matsala saboda bai da control a cikin gidan matarsa ce ke da control da za ka yi rijima da yar sai ta yaji ta koma gida kai ka biyo sawu ka zo bi ko ka same shi ya ci abincin dare ya shimfida tabar masa kofar gida ga radio sa ya ja area yana jin doci bele kai ka zo ka gaida shi ka gaida baba ce to me ke tafe da kai kace Allah sarki maganar ta salla ne mun dan samu dan matsala ne tsakanin mu to kuma na dawo sai ban ganta ba shine nake tunanin ko yaji ta dawo gida shine na biyo in ba da hakuri yace to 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 maganar ta salla ace eh maganar ta salla baba yace Allah sarki ni fada zuna shigo cikin gida na ganta kaman zan yi magana to sai naji tsoro ka ace na cika karambani saboda kira mani shashasha wai asa ce ya ga ta dawo gida bai san me ya dawo da ita ba wai zai yi magana wai sai ji tsoron ka a ce ya cika karambani asa ce ba to dan in shafa wa kaina lafiya sai na shiru ban tanka ba to amma yanzu shiga ka samu uwar ta lare ka san harkar mata ta mata ce wannan aisan da ya kamata a dauko a dan kwala masa ko sai ugu a ce tashi daga wuri kaga wannan bai da fada bai da fitina amma sanyi yayi yawa shi wannan is too cold wannan yafi kankara sanyi sanyi ya haifar da matsala ko bai haifar da matsala ba to mai gida bai zama cikakken mai gida sai ya zama la harra wala qarra bai yi zafi da yawa ba bai kuma yi mai ba bai kuma yi sanyi da yawa ba zai iya yin gyara ai kuskure a cikin gida tace ba nan mai gida zai baka sha'awa ba wala makafata mai gida in ya shigo cikin gida wallahi gaban ka ba zai ringa faduwa ba akwai mijin da in yana cikin gida matar gaban ta faduwa yake saboda dan bala'i ne ko kallon sa ta dan mumushe ce to menene yace ayya mai gida to na kira mu wani kallon hadari ka baki taba gani na bane sai ba da wuri kai ture ki to kaga wannan kaga wannan aidai ya shigo cikin gida mace sai gaban ta ringa faduwa tace wala makafata tace wala sa'amata sannan yana da dadin fira in kuna fira ba za ka gaji da shi ba zai zauna ai fira ai tadi mai ta dariya ana nishadi kana jin dadi a ranka cewa kana tare da mai gidanka mace tana son mijin da zai rinka dabe mata kewa ba kawai ka zama shago a cikin gida laushi kare ka iya Allah ka gafarta mana haka ce to ke ma kin yi sa ke ba ta biyar tace ali ma lafiya lafiya yaya tace zauji inda kala fahida tace miji na in ya shigo cikin gida sai ya zama fahadu menene fahadu shine matashin zaki matashin zaki matashin zaki inda kala fahida ya matashin zaki yake wato matashin zaki yana da abubuwa guda biyu
wato abu na farko matashin zaki yana da bacci yana da me yana da bacci mace tana so ta zo ta samu mai gida kwance akan gadanta yana sheka barci yana numfashi sama sama sai ta zauna kusa da shi ta kura masa ido tana murmushi wannan fa kayanta ne da Allah ya bata shi yasa mace wacce ta san me take yi da safe kafin ka farka ita za ta riga ka tashi za ta sha wanka ta sha ado ta sha kwalliya ta ranta ba ado ga hoda ga gazar ga jambaki ga barbara kuma tu ga dangwala goshi ga hawayen masoyi ta kashe daurin dan kwali daidai ta aje shi a sitin ta dan zauna bakin garo tana kallon ka tana murmushi me take bukata yayin da zaka farka ka bude ido ya zama ita ka fara gani malaman psychology sun ce duk abin da ka fara gani da safe zai zauna a zuciyarka a wannan ranar to tana so ta ci gaba da zama a zuciyarka a ranar gaba daya saboda ka sai ta zo ta zauna tana kallon ka tana dan murmushi tana fara'a tana ma kallon kauna da ka dan bude ido sai ka ganta dau ka anna halul umma kano kai da kanka zaka saki nutsa ido sai ka dan rinka budewa a hankali a hankali saboda ka san baka da matsala lafiya lafiya abu na biyu shine matashin zaki yana da kokarin jima'i mace tana son mijin da zai dan fafata bata son a lankosa ga kai inda kala fahida inda kala fahida in ya shigo cikin gida zama fahadu lafiya kalau ba matsala komai ya tafi tace amma wa in kharaja mai gida idan ya fita waje asida sai ya koma ga wurtaccen zaki ba mai iya tarasa da ka tare shi kama isa kamar rashin kunya a waje kowa tsoron sa yake ji jarumi ne na gaske amma da ya shigo cikin gida fahida lafiya lafiya ta shafa kansa ba matsala to mun yanzu mazaje da dama ba haka suke ba su inda kala asida ne wa in kharaja fahida in ya shigo cikin gida ya zama dan bala'i ce yanzu nan zan zama a radio in fada kan mutum amma idan ya je waje kuma matsoraci ne sai wani ma dan dukurkuri haka ya zunguri goshin sa ya kalle shi ya ce Allah ya isa you are useless kai duk jarun taka ka ta kare a wajen mata kai aka ce to ke ta shirya labarin mai gida ta ce a mai gida lafiya lafiya ta shirya fa ya labarin mai gida ta ce a ni mai gida akwai matsala akwai ne akwai matsala ta biyar lafiya lafiya ta shirya akwai matsala aka ce ke ya mijinki yake ta ce to ku saurara ku ji mijina zauji in akala lappa mijina biye da zaki cika mashi kwano da tuwo sai ya share shi gaba daya wajen diba girki ba sa sauci wa in shariba ishtaffa biye da zaki cika mashi kwanon sha da ruwa sai ya kwankwade to ba nan zai baki haushi ba sai ya share tuwo ya share ruwa wa in daja in yazo ya kwanta ilfataffa sai ya ja bargon sai ruhu ya ta gurti a ciki bai da sauran amfani da ya sha girki yana hawa kan garo sai ya ja mai biye ruhu ya ta sheka bacci wannan ai muci ya kamata ta samu ta dazu gure shi tashi tace wallahi lijul kaffa ba zai dan zuro hannun sai taba jikinki ba liya alamal basa domin ya gane kina da sha'awar mai gida a halin yanzu ko baki da sha'awar mai gida akwai wanda shi babu ruwan shi da sha'awar matarsa shi babu abin da ya shafe shi mace ce akwai sha'awa ta tare ita ko babu wa aka dora wa nauyin ya dauki matakin kare sha'awar ta ka tafi ta waje ta je ta zina ba miji aka dora ba to shi shan girki kawai ya iya da ruwa ita gurfi akan gado matar ta samu irin wannan mijin ta samu matsala ta samu me ta samu matsala shi yasa malamai suka ce tsawon wani lokaci ne mutum zai iya kaiwa bai biya wa matarsa bukata ta saduwa ba ya saba wa Allah wasu malamai suka ce wata hudu wata nawa wasu suka ce wata hudu da kwana goma wata hudu da kwana goma wasu suka ce duk sanda tai tsarki wayanda suka ce wata hudu aka ce me hujja ku suka ce lillazina yuluna min nisa'i lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna allaha ghafurur rahim Allah ya ce wayanda suka yi wa matansu ila'i suka kaurace wa matansu hakanan da gangan ba sa kwanciya da su to za a jinkirta musu wata hudu inji Allah in sun dawo sun gyara to fa inna allaha ghafurur rahim suka ce shi yasa muka ce wata hudu
wanda suka ce wata hudu da kwana 10 suka ce Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara Allah ya ce wanda suka mutu a cikin ku suka bar mata to matan su zauna su yi idda wata hudu da kwana 10 inji Allah suka ce to ko mutuwa miji ya iya wata hudu da kwana 10 ba aidata ya aure ba daga nan ta je ta aure Allah ya san idan ta wuce wata hudu da kwana 10 ba miji an cutar da ita wasu malamai suka ce a duk kaila yake in tayi tsarki kamin wani jinin yazo to dole a biya mata bukata me dalilin su suka ce Allah madaukin sarki ya ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adha فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فاتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين Allah yace wa yas'alunaka 'anil mahid suna tambayar ka dangane da jinin haila ko inda hailin ke fitowa Allah yace kul kace musu huwa aza kasanta ne fa tazilul lisaahu qaurace wa saduwa da mata fil mahid in suna cikin haila wala taqarabuhunna karku kusance su kusance irin nan aure hatta ya dahurna sai su yi zarki fa iza ta daharna in suka yi zarki fa tuhunna to ku je ku zo musu bin haisu amarakumullah ta inda Allah ya bada umurni suka ce to fa iza ta daharna fa tuhunna in tayi tsarki dole ka kwanta da ita kamin ta sake yin wata haila wasu malamai suka ce kai wannan da dogon turanci ne kwana hudu kwana nawa in kauce kwana hudu ba kwanta da mataka ba ka cuce ta to fa daga wannan agaji ya kalle ni kun san me yasa na faɗi wannan wata mata ta zo ta kawo ƙara wajen sayyidina Umar Umar dan kadda lokacin yana khalifa tazo ta ce ya amiral mu'minin zawji yaqumul layl wa yasumun nahar tace ya amiral mu'minin Allah ya hada ni da wani irin miji kullun kwana yake yana sallah kuma kullun da ranar azumi yake sai na mure ce masha Allah ma ni'imar zawji zawjiki amma da ke yi sa'a miji mai tsoron Allah to shi bai gano bakin zarama ta sake cewa ya amiral mu'minin yaqumul layl wa yasumun nahar kullun ya kwana yana sallah yayi ne na azumi kace dai sai amiji yace to umbe ba mai tsoron Allah ba wai sai wannan ai sai na kusa da ubangiji sai samu miji mai takawa tace ya amiral mu'minin aqulu laka innahu yaqumul layl wa yasumun nahar akwai Ka'ab yana kusa sai yace ya amiral mu'minin baka fahimci matan nan ba fa ta kawo karar mijinta ne ya kaurace wa shimfida ta baya kwanciya da ita sai da amara yace a to yadda abun yake kenan yace wallahi yadda abun yake kenan sai da amara yace to na nada ka kai ne alkali yi shari'a tsakanin su kai ne alkali yi shari'a nan take Ka'ab yace to maza aje a kira mijinta can aka je aka kira miji wani ya sha sunna ya koshi da ka gan shi kaga abid zahid mai kokarin bauta Allah mai gudun duniya amma ga matarsa ta nemo shi a kotu saboda me to ya zai Ka'ab ya ce to ke mai mai ta abin da kika faɗa kan me kike karan mijinki tace ya ayyuhal qadil azim rushdu alha khalili an firashi masjidu zahadahu am madji'i ta'buduhu faqadil qada ka'abu wa la turadduhu tace ya kai wannan alkali mai basira duye da na bore damuwa ta ka gano ta tace alha khalili ga masoyi da nan amma masjiduhu masallacin sa alha khalili an firashi shi ya shagaltar da shi daga shimfida ta ya bar shimfida ya tare masallaci can kusa da Allah to ni nan ina ya bari tace zahadahu an madji'i ta'buduhu ta'buduhu tsabar yawan ibadarsa ta sa ya kaurace wa kwanciyar aure ne ni kuma gaskiya na jini
sallar nafila na dakatar da ita kai azumin nan a taka mishi mulki domin zai kawo matsala to to Allah gafarta mallam kai ko me zaka ci sai ya ce mata zahadani fil nisa'i wa fil khajal anni mur'un azhalani ma nazal fi suratul nahl wa fi sab'i tiwal wa fil qur'ani takwifun jalal yace wallahi gaskiya ta fada wasu ayoyi na karanta a cikin suratul nahl inda Allah yace ata amrullahi ata amrullahi fala tasta'dilu Allah yace to kiyama ma gaba daya gata nan tazo karku gaugawa da surorin nan guda bakwai masu tsawo a farkon qur'ani mai girma da suka yi magana kan kiyama shi yasa na firgita ba ta mace nake ba na koma zuwa ga Allah ce wallahi abin da ya faru ke to yanzu an saurari mai kara an saurari wanda ake kara saurari alƙali yayi mi ya zartar da hukunci sai alƙali ya ja wata aya yace to saurara Allah yace fanki huma dabalakum minan nisa'i fanki huma dabalakum minan nisa'i masne wa sulasa wa ruba yace to qur'ani mai girma yace fanki huma dabalakum minan nisa'i ku aure abin da ya muku dadi daga mataye masna ko ku aure bibbiyu mai mata dai kan dama bai cikin lissafi kirge da nawa ake farawa da daya to me yasa ba a fadi daya ba sai aka fara da biyu saboda musulunci bai san mata daya an ga kanka da mata guda daya to me bambancin ka da pastor mata daya sai ka ce ta tabara kai ma mata daya ne na ga in baje mai mata daya zaka taso to na ga sakatare an ce mai mata daya haka zai taso ah to sakatare lahiya lahiya Allah ka kara zaman lafiya a gidan sakatare wasu lasa ko uku uku waru ba ko hurhudu sai ce to abinda yasa Allah yace kada mutun ya aure saboda mata hudu saboda mace in tana samu abinci tana ci tana koshi tana lafiya ba za ta iya wuce kwana hudu ba a kwanta da ita ba bata damu ba shi yasa aka ce iya mata nawa hudu shi yasa kana da mata hudu zaka raba musu kwana dole kwana dadde zaka raba ba dama bibbiyu sai in su ne suka ce sun amince in sune suka ce sun amince bibbiyu to ana iya bibbiyu amma kai kace kai kayanka bibbiyu to akwai ce ba za ta yi hakura kwana takwas ba in ga bibbiyu da kin da kaninka zago sai ka kara shida na bakwai to ita ba za ta yi daurewa ba saboda haka dan daya in ka shigo shikenan ta yi tafi da hakinta tana da gaskiya ko bata da gaskiya sai she to ke tunda ke kadai ce matarsa to masallaci ya zama mata uku kai sai ka je masallaci kai kwana uku a ita ba da sallah Allah ya karba na hudu dole ka zo ka kwanta tare da ita ta ji dumin jikinka ba dama da wannan maluma suka ce ba dama ka wuce kwana hudu amma kun san wani abu duwa sa kokolwa maluma suka yi magana mafi rinjaye dole ka biya mata bukata gurgurun yadda zaka kare ta da fada sai in ba zaka iya mata rufa kanka sai dama ba wanda ya aike ka Allah ka gafarta mana amin dole ne wannan kuma har yanzu ana samun matsala wallahi wani ko matar mai da ake zuwa kusa da ita bai sani ba kawai zo a tsime ne wani tana bacci ma zai fado mata cikin daki sai ka ce shahu tana bacci ba kawai sai dirgu kawai mu bugi kafarta ce ta asubi ta asubi ta tashi birgigi menene yace tube waje baka ka da ne karatar Annabi yace a dan samu wasa tsakani a dan samu kalmomi masu dadi a dan samu murmushi a dan samu abin nan alqubla kiss yan abubuwa haka da za su motsa sha'awarta a lokacin da in ka kwanta da ita zaka iya biya mata bukata Allah ka gafarta mana aka ce to ke ta bakwai ya mijinki yake tace gaskiya ni akwai matsala ku ga limafi ya mata akwai matsala wallahi ya kamata ke rayuwa kefa tace zauji gayyaya wa dawo ayyaya tace ni miji na shirke gyan azalumi ne mugu ne na karshe tace dabaka irin rikitattun mazajen nan dan abu karami ya rude rikice miki kira sama ta inda zake kamo shi akai su ko babu shajjaki au fallaki a watar waya in ma zahatihi fallaki wai ke amarya zaki dan yi rangwada ki dan masa wasa da kin dan zokaren shi da wasa fallaki sai fallaki da mari a watar waya shajjaki au fallaki
in an ce shajju shine ji miki ciwo a kai ko kuma ya ji miki ciwo a ganga jikinki au jama'a kullallaki ko ya hada miki duka biyu irin mazaje masu bugun bace ne akwai namijin da mugure ya rinka dukan mace waye ga baka ga kace da ke mace akwai wanda ya yi wazi an gama kace kun gane yace wuri ne na fahimta aka ce me ka fahimta yace inda aka ce wurin ribuhun nan a bata kashi washi duk wazin da aka ci fi gane koke akwai wanda habura la yake ajewa a gida ta dukan mace idan ba a dukan mace sai ta yi wa mai gida kiyo ta yi tawaye an yi wa'azi ya gagara an kaurace mata ya gagara a lokacin ake dukanta dukan ma barban gairar mubarra dukan da ba zai fasa kashinta ba ba zai kumbura fatarta ba ba zai fasa mata nama ba sannan haramun ne kamare ta annabi ya ce wala tadribil waja kar kai da kamare fuskar matarka wannan fuskar da ita take yi wa Allah sujjada baka isa kamare wannan fuskar ba sakanin ku da Allah namiji ne wanda yake kwade mace da mari akwai wanda wai zai mali matar ta sama wai sai yayi bismillah bismillah Allahu akbar sai dai falle ta mari sai kace wanda zai jefi sheda kuma tsakanin shi da matar babu dan wasa babu nishadi ba soyayya ba kauna kai ahlus sunna ina kuka manta da zamantakewar gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi saboda tsabar kauna ga mace da matarsa yake wanka da matarsa ya tube ta tube su shiga bandaki su wanka tare je karanta ko bulugul maram duk hadisan da suke magana kan wankan janawa annabi daga wajen aka samu su daga matarsa tare suke wata tace in ma muna wankan tare da annabi lokaci sai rinka yi da sauri da sauri hannayen mu yana haduwa a cikin bokiti wata tace in muna yi na garo zai kare rinka cewa da ali bar mu haka ana wankan ma ana nishadi yanzu akwai cikin nan bai taba wanka da matar shi ba wai me laifinta wai yayanta bakwai in ma yayanta 27 ku yi wanka tare sunna ce sunna tawa ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ku mutanen yamai za a dabaka wannan sunna ba ku an samu ba wannan sunna za a dabaka ta banda goro kai in ga goro ya daga hannu masu mata nake magana da su duk wanda zakaninsa da Allah zai dabaka wannan sunna daga yanzu tare da amarya ko uwar gida zai rinka wanka ya ce Allahu akbar ku lura idan goro daga hannu ku rike hannu shi kar ku bar shi daga to sakatare yace to da Allah goro a masa addu'a Allah ya bashi amarya goro Allah ya baka amarya ai ka ji su da yawa amin annabi yana wanka da matarsa saboda ya nuna mata soyayya da kauna manzon Allah yana cin abinci tare da matarsa da matarsa yake cin abinci da wa yake cin abinci Aisha radiyallahu anha tace har gurgure gurguran kashi muke tare da annabi idan dauki kashi na gurgura an bashi ya gurgura ya miƙo min in gurgura in miƙa masa ya gurgura tace idan zai gurgura sai in zura ido in ga daidai ina zai sa bakin shi tace sai in ga ya sa bakin shi daidai inda na sa baki na tace sai in ji wani dadi ya kama ni kaji amarya da ta sa abinci Aisha radiyallahu anha tace annabi ko alwalaye zai je masallaci hadisin yana cikin sahihul bukhari ba daga gombe nazo da shi ba tace ina tsaye sai dan biyo kusa da ni sai dan mun kizo sannan sai ya wuce ina zai je amma ya biyo wa amarya kiss kamin ya wuce masallaci wanda zai je masallaci yayi kiss kamin ya wuce to in ya dawo me kake tsammani sai mu yanzu wannan duk an daina an bar turawa su kadai ke wannan yanzu ba ture da wuya da safe ya tashi bai yi kiss din matarsa ba ko office zai fita sai ya mata kiss da ban kwana kamin ya wuce da zai manta to ko ya je bakin kofa ya tuna sai tsaya daga can ne sai ya ce mata hi tace hi sai yut sai je fa mata ba ka ke yi ba ita kuma daga can sai ta me sai ta chamkin yut sai ta passing back annabi mun ne karantar da wannan ba bature ne zo da wannan kai annabi har tsere tsere yake da matarsa a jalayi a fita gujeta ne Aisha radiyallahu anha tace nan da muka fita da gudu na wuce shi tace ne ta dariya ranan na more tace bayan nayi irin cika daki din na ranan annabi ya ce a kara da aka kara annabi ya wuce ya wayo kalle ne ce hazihi bitil da ana 10 yanzu an koma 11
annabi Muhammad yace duk wanda kake so ka ga ya masa kana sai shi ana so ka rinka yawan fada wa matarka ina sai ki I love you and just continue repeat it I love you I let her always hear it from your mouth I love you I love you da safe ka fada mata ina sai ki da rana ga ya mata da daddare ga ya mata gaya mata fada akwai wanda kun ya yake jiyo zai ce mata sai ina son ta ba wai me yasa wai yanzu sun tsufa ya manta fa san da yaje neman ta a gidansu gage mu ga saje ga dagage mu do amma haka yaje aka ce ya sunanka yace Husaini Hassan aka ce daga ina ko ba kai je ba yace kuma da kike gani na ustaz ne kuma ustaz din ma cikakke to sai yanzu aka ce mata kana son ta ba ga ya mata in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai soyayya sai annabi annabi dan nuna wa matarsa soyayya wallahi ko sunanta zai kira sai ya dan sa wa sunan style dan ya bada sha'awa memako yace mata Aisha sai yace Aish wannan fi dadi akwai ran da ya kalle ta yace ya Aish inna jibril ya qara alayki salam yake Aish jibril yana gaya da ke tace wani irin dadi ya kama ni na rasa ba wani fi dadi a ciki gaisuwar jibril ko da annabi yace ya Aish kina ana bukata kadan sabuntar da sunan in sunan ta hadiza kace hadizas kada fama ta ko kada fama ta ba saboda me saboda nuna mata kauna da nuna mata me da nuna mata soyayya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga matarsa cikin damuwa sai ya zo ya lallashe ta ya nuna mata kauna da soyayya ba zai bata cikin damuwa ba wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Safiya tana kuka mata shi Safiya annabi da ya ganta tana kuka annabi sai ya zo kusa da ita tace annabi yana matsuwa kusa da ni sai naji wani kurjinin sa ya kama ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kama hannunta tace annabi yana kama hannuna sai naji hawayen ya tsaya annabi ya sa hannunsa mai albarka ya share mu hawaye a kumatuna yace ya ke masoyiyata me ya faru kike kuka haka nace ya rasulullah Hafsa ce tace mun yar ba yahude shine abin ya bata mun rai domin ita ba yahudiya ce annabi ya kalle ta yace a na dauka ma wata babban magana ce ashe karama ce irin wannan yanzu ke da an ce miki yar ba yahude sai haka linke ya tashi ke baki san matsayin ki ba in su ba su san matsayin ki ba yace ai ke yar annabi Musa ce alaihi salam babban ki shine annabi Haruna alaihi salam angon ki shine ni annabi Muhammad alaihi salam tace bata san san da na fashe da dariya na rungume shi to kai kuma da zaka zo ka same ta ran ta baje kace to menene haka ni fa bana san wannan sakalcin banza da fi to menene me aka miki a gidan nan wallahi kina wannan ni to idan kula hannu zai kara masa laushi sai kace dan wuta waye karantar da ku wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye Aisha radiyallahu anha ya yake cikin gida tace kana basaman dhahaka mai yawan burbushi da fara aka ce in annabi yana cikin gida me yake yi Aisha tace kana fi mihnati ahlihi yana taya iyalansa a gida aikace aikacen gida annabi yakan taya matarsa shara yakan taya ta me yakan taya ta girki yakan taya ta dafa abinci annabi yakan taya matarsa in ya samu kina shara sai dauko zai ce a bari in taya ki mai tare sai a ci gaba da yin sharar tare ana dan tadi na soyayya ana dan dariya ana yi da Allah shara za ta yi dadi ko ba za ta yi dadi ba to mu yanzu da zaka yi matarka haka sai a ce ta shanye ka ko ba haka ba a yanzu zaka je gidan Imam Abdullahi Umar ka samu matarsa ta sa shi yankan alayyahu ko yankan kubewa da wata katuwar ruka yana kikirkikir yana to ya ake ciki in dauro me zaka fada ko ka je gidan sakatare ka samu matarsa ta sa shi tankare yana tankadan gari da wata katuwar rariya yana jijjigawa yana ta takwas aka ce kefa tace nayi sa'an mai gida zauji almasu masu arnabin warrihu rihu zarnabin tace Allah ya bani miji dan gayi dan kwalisa wato jikinsa sumul sumul saboda tsabar wanka
da shafa almasu masu arabi in ka shafa jikin sa kaman bayan zo bokata ba warri huri huzarabi kullun yana cikin kashin tunani ba ku yi wa mata adalci kaje kasuwa kai da tuka dawo ko kaje gona kai da tuka yi dukun dukun kai dawan dawan kai dip dip kai jigib jigib sai ka zo ka kiyin wanka ka ce wa ita kuma ta sha wanka ta sha turare ta sha jambaki ta zo ta rungume ka kai gaskiya ita ba ta da shawa aka ce maka kai dame ba za ka yi kulliya ba annabin ka dan gaye wani ma ya bar kafar dufa su yayi ta yaga mata zalin gado in ya je juyawa aka yi sa rashin sa ya gurje ta da kafa da safi sai an sa aidi akwai wanda fasan kafa sa bada wani dan karamin kadangare zai zo da gudu yana iya samu inda zai fake a ciki lokaci da kai ku ce Allahu Akbar Allahu Akbar akwai wayanda suka zo daga nesa wayanda daga nan kamin su koma inda za su koma tafiya ne mai nisa duba su cewa sai zafin nan goraye ne karkafe musu walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa shadda tasbita me Allah zai musu yin siyaki wa idan la ta'nahum min ladunna ajran 'azima me Allah zai kara musu da shi wala hadainahum siratan mustaqima kitabuhu misk wa fi zalika فليتنافس المتنافسون سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته جزاك الله خيرا وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته